Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya ta a wannan tasha ta mai albarka, ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So kamar yadda jiya Allah bai kaddare mun yi karatu ba, wanda sai yau kenan. So a yau za mu tashi a inda dama muna cikin kasuwanni wanda aka ce ake kira da market structure. So mun yi trending market, ita ce ake samun downtrending da uptrending. Sannan kuma shine muka yi ranging market, wanda shi kuma tana zuwa support ta koma resistance, ta komo support ta sake komawa resistance. So haka choppy market take. So wannan kasuwa ita ce kasuwa ta hudu kenan zan ce, ko ta uku. Ita ce choppy market kamar yadda za ku ganta gashi nan sun yi indicating. So ita wannan kasuwa kamar yadda za ku gani, so tana choppy, wanda hakan tana faruwa a cikin chart lokuta zuwa lokuta, wanda ita za ka ganta ita ba ta da alƙibla. Ita ba wai tana ɗauka ta tafi zuwa kamar za ka ɗauki kamar misali ranjin market ba ne. Ita ba ranjin market ba ne, so kawai tana irin wannan hayaniyar candle ɗin, za ka ga gashi nan za ku gan su barkatai a ciki, sannan kuma babu wani alama na cewa ga inda suke controlling na kasuwar. So wannan ita ce choppy market kamar yadda ga bayanin nan na mai wannan littafin da yake magana, ya ce notice in that chart above the price action is a highlighted area is very choppy and it is moved sideways in a very small tight range. So kamar yadda shi mai wannan littafin yake magana, ya ce kamar yadda za mu ga wannan price action din yana nuna mana cewa wannan kasuwa is very choppy. Sannan idan kuka duba kuga tana tafiya side to side, so za ku ga tana tafiya sama ta dawo ƙasa, wanda ba ta nuna cewa ita wannan kasuwar ranging ce, so kawai ana kiranta dai da choppy. Sannan shine sai ya ce this is a sign of choppy market that you should stay away from. Shine ya ce wannan shine alamu na wannan choppy market din, wanda idan har ka gani hakan yana kasancewa kasuwa, so kar ka ce za ka shiga kasuwa ka fita daga cikin ta kurin. Sannan ya ce if a market is choppy, in my opinion it is not worth trade. Ya ce idan wannan kasuwar tana choppy, a nashi ra'ayin ba zai rika yin trading a cikinta ba. Ya ce if you try to trade it, ya ce idan ko kai kokari za ka yi trading a cikinta, you will give back your profit shortly after big win. So shi ya ce you will give back, watakan wannan profit din da ka samu zai sake komawa ne. Ya ce because market obtain consolidation after making big move. Watakan wannan abin yana faruwa ne idan har an sami irin hauhawa na kasuwa da yawa, irin haka kasuwa ta irin over selling ko over buying haka, so yana faruwa a consolidation area. So shine ya kawo mu ga mataki na gaba. So ban cika jin daɗi ba ne, za ku ji dai karatun dai sai a hankali, ba na son kuma ne alkawari akan abu kuma na zama ina saba, ba na jin daɗi, sai dai dole kurin yake sa wani abun ban yi karatu a kai ba. Sannan sai muka gangaro zuwa time frame and top down analysis. So wannan bangaren shi kuma zai koya maka ka san menene time frame da kuma irin top down analysis din da ya kamata ka raka amfani da shi. So ya ce as a price action trader, your primary time frame is the H1, the H4, the daily. Ya ce a matsayinka na price action trader, ya kasance kana amfani da time frame na 1 hour time frame, 4 hour time frame, sai daily time frame. Na san wasu wannan abin zai ɗan yi confusing nasu. So kamar yadda muka yi karatu a baya na candlestick irin bearish da bullish, muka kawo misalansu, muka ce bullish shine wanda yake fari yana yin sama, kuma chart ana ganin sa a green, wanda idan aka ga bullish watakan yana nufin kasuwa za ta yi baya, idan kuma aka ga bearish shine ja, wanda kuma kasuwa za ta yi ƙasa. So wannan candle din kwaya ɗaya, wannan candle din mu ɗauki misalin candle kwaya ɗaya, so abinda irin H1 take nufi irin time frame shine a wannan lokacin zai yi awa guda, sai ya yi awa guda sannan sabon candlestick zai sake fita a gabansa a time frame na H1 kenan. Sannan akwai kuma H4.
wanda shi kuma idan candlestick ya fito sai ya yi awa 4 kafin wani ya sake fita, idan wani ya sake fita shi ma sai ya yi awa 4 kafin na gabansa shi ma ya sake fita. So wayannan su ne time frame din. So sannan kuma sai daily, wanda idan candle ya fito kwaya ɗaya rallin rak, so zai dinga yawo ne a wannan ranar har sai an ƙara zuwa wata ranar wanda za a ƙara samun wani candle ɗin ya fita a gabansa. So wannan abubuwan yana da kyau mutum ya gane time frame, ya kuma san yadda ake amfani da su, ya kuma san mahimmancin su. Don haka ku daure ku yi downloading na mita 4 da mita 5. Insha Allah a darasi na gaba za mu fara shiga ciki domin ganin abubuwan a zahiri ba a cikin littafi ba. So ina fatan dai an fahimci wannan time frame din. So shine suka ce price action work on biggest time frame. If you try to trade pin bar or engulfing bar on the 5-minute time frame, you will lose your money. Shine yace price action yana aiki ne a manyan time frame. Yace if you try, idan kai kokarin kai trading na pin bar ko engulfing bar a irin kananan time frame, tunda akwai 1-minute time frame, 5-minute time frame, 15-minute time frame, 30-minute time frame. So kowanne dai lokaci akwai irin time frame ɗinsa, wanda idan minti 5 ya candle zai sake fita, minti 5 candle zai sake fita, minti 15 candle zai sake fita, minti 15 candle sai sake fita. So shine yace idan har ka ce za ka yi amfani da irin waɗannan ƙananan time frame ɗin, so za ka yi asarar kuɗaɗenka. Yace because there is a lot of noise on smaller time frames, saboda a ƙaramin time frames akwai hayaniya na candlestick. Za ka ga fatan wanda ya kamata a ce kasuwa ta tashi sama ko ta yi ƙasa, amma sai ka ga kasuwar ba ta yi appreciating na wannan abubuwan ba, sai kasuwa ta yi against naka. Shi ya ce and the market will generate lot of false signal because of the hard battle between the bear and bullish. Ya ce because there are a lot of noise, saboda akwai hayaniya a ƙananan time frame, and the market will generate lot of false signal. Wata kan kasuwa za ta dinga kawo irin false signal, irin signal na ƙarya na irin wa'annan candlestick din wanda za su baka damar ka shiga kasuwa. So za su ka dinga samun su na ƙarya a ciki, saboda me? Saboda ana samun faɗa tsakanin bear da bullish a wannan ƙaramin time frame din. Yace besides there is no successful price action trader who focus on one time frame to analyze his chart. Yace sannan ba wani successful price action trader wanda yake focusing a time frame guda ɗaya domin yi analyzing na kasuwa ko kuma na chart. Yace maybe you have heard of the term top and down analysis, which means to begin with biggest time frame to get the big picture. Yace maybe you have heard of the term top down. Shine yace me kila mutum ya san wannan top down analysis din, wanda yana nufin to turancin fa sai a hankali, analyze, which means to begin with biggest time frame. Yawwa idan zaka wannan top down analysis din, so zaka fara ne da babban time frame to get big picture, domin ka samu babban wannan hoto da, and then you switch the smallest time frame, smallest one, to decide whether to buy or to sell. So abinda da yake nufi da anan dai, so bayan misali a ce ka san wannan a matsayinka na price action trader, so dole sai ya kasance ka san irin time frame din da za ka yi amfani da shi wajen kai analyzing na kasuwa. Idan kai analyzing na kasuwa a babban time frame, sannan sai ka dawo small time frame ka sami entry naka. Sannan sai ya ce let's say you want to trade the H4 chart. Ya ce yanzu mu ɗauka cewa za ka yi trading na H4 chart. Ya ce you have to look at the weekly chart first, and then the daily chart of the weekly, and then daily chart analyzing with H4 chart. You can then take your trading decision. Ya ce yanzu mu ɗauka cewa za ka yi trading na H4 chart time frame kenan. Ya ce to dole sai ka je ka duba ka ga me weekly yake faruwa. Shi ma kun ga weekly shi ma time frame ne wanda duk sati candle yake fita. Sannan ya ce sai ka dawo daily. Idan har ka ga abin da yake faruwa a weekly yana faruwa a wannan daily din kenan, so za ka dawo zuwa ƙasa H4 naka kenan, sannan sai ka
duba me ya kamata kai, shin bayan ya kamata kai ko selling. Sannan ya ce if you want to trade the H1 chart you have to look at the daily chart first. This is a critical step to do as price action traders. Ya ce sannan kuma idan har za ka yi trading da 1 hour time frame kenan, ya ce to dole sai ka je ka duba me daily chart yake yi. Sannan this is critical step to do as price action trader. Wannan abin ya kamata a matsayinka na price action trader ka fara yi. Ya ce because this will help you avoid the low probability trading setup. Ya ce saboda wannan zai taimaka maka wajen ka kaucewa kokwanto na trading setup naka. Ya ce and it will allow you to stay focusing on higher probability price action signal. Ya ce sannan zai baka dama ka tsaya akan wannan price action signal naka wanda ka samu kenan. Ya ce through our top down analysis we also start with the biggest time frame and we look to gather the following information. Ya ce through our top down analysis, wata a cikin wannan top down analysis din shine ya ce we always start with the biggest time frame. So za a fara da babban time frame, sannan kuma sai ga abubuwan da mutum ya kamata a ce ya tattara domin ya yi amfani da su. So sai dai a haƙuri da abin da ya sami yau. Aka ce shine na farko shine ce the most important shine support and resistance level. Ya ce abu na farko da zaka fara dubawa shine support and resistance level. Ya ce the area represent turning point in the market. Ya ce watakan shi wannan resistance da kuma support level din watakan wasu eriyoyi ne da ake samun juyawar kasuwa. Ya ce if you can identify them on the weekly chart, ya ce idan har ka iya gane su a weekly chart time frame kenan, ya ce you will know what is going to happen when the price approach the level on the H4. Ya ce idan har ka iya gane wannan a weekly time frame, so za ka iya gane abin da zai iya faruwa a H4 kenan, na idan har aka zo kan wannan level din either support ko resistance. Sannan sai ya ce so you will decide either to buy, to sell or to ignore the signal you get from the market. Ya ce so sai ka yanke hukunci either ko dai kai buying ko kuma kai selling ko kuma ka bar wannan signal din da ka samu a wannan kasuwa. Sannan sai abu na biyu shine the market structure. So abu na biyu shine kamar yadda ya ce market structure. Ya ce the weekly analysis will help you identify if the market is trending up or down or it is ranging or choppy market. Ya ce wannan market structure din wannan weekly analysis naka kenan, time frame na weekly kenan, zai taimaka maka wajen ka gano wannan kasuwar trending market of trending take ko kuma down trending ko kuma tana ranging ne ko kuma tana choppy market. Ya ce in general you will know what the big investors are doing. Sannan dai gaba ɗaya zaka san me manya-manyan investors suke yi, and you will try to find a way to follow them on the smallest time frame. Sannan za ka yi ƙoƙari ka samo hanyar da za ka bi su a ƙananan time frame using my price action strategy, ta hanyar amfani da wannan price action strategy da zai bayar. Sannan sai abu na uku ya ce the previous candle da suka fara a baya. Ya ce the last candle on the weekly chart is important. Ya ce candle din da ya fito na ƙarshe a wannan weekly chart din time frame yana da matuƙar muhimmanci. Ya ce because it is tell us what happened during a week. Ya ce saboda wannan candlestick din zai faɗa maka menene ya faru a kasuwar da ta wuce a baya, and it is provide us with valuable information about the future market move. Sannan za ta baka watakan wasu information masu kyau akan abin da ya shafi wannan tafiyar kasuwa. Sannan ce when you identify the point using the weekly chart, you can now move to the daily chart or the H4 chart and try to gather information such as. Sannan ya ce idan har ka iya identify na wa'annan point din ta amfani da weekly time frame, ya ce you can move to the daily chart. Sannan za ka tafi zuwa daily chart ko kuma H4
sannan sai kai kokari ka tattara information kamar haka. Na farko shine the market condition. Yace what the market is doing on the H4 time frame, is it is trending up or down, it is trending or it is choppy market. Yace na farko zaka duba yanayin kasuwar, shine zaka duba ga me kasuwa take a H4 kenan, shin tana trending market ne ko trending off ko down take, wato off trending ko down trending. Yace ko kuma tana yin ranging ne ko tana yin choppy. Abu na farko kenan. Sannan sai what are the important key level on the H4 or daily time frame. Sannan sai ka nemo kuma key masu matukar muhimmanci a wannan H4 din da kuma daily. Wannan key din dama su ne support and resistance. Yace this could be support and resistance, supply and demand areas, trend line. So yace shine zaka yi kokari ka gano support da kuma resistance da kuma supply da kuma demand area ta hanyar amfani da trend line. Sannan sai abu na gaba shine price action signal, shine wanda yace a candle pattern that will provide you a signal to buy or short the market. Shine yace candlestick ne wanda that will provide you, wata kan wannan candlestick din dai shine zai samu maka da wannan signal din, ko dai kai bayan ko kuma kai selling a cikin wannan kasuwa. Yace this could be a pin bar, an engulfing bar or an inside bar. Yace wannan price action signal din zai iya kasancewa kenan ko dai pin bar ko engulfing bar ko kuma inside bar. Sannan yace let me give you an example to help you understand why it is important to adopt the top down analysis concept in your trading method. Yace sannan bari ya bada wani misali wanda zai taimaka mana wajen mu fahimta why it is important, me yasa suke da matukar muhimmanci adopt the top down analysis concept. So ayi hakuri da fassarar nan wajen. So gashi nan dai ya bamu kenan misali. So kamar yadda kuke gani nan, wannan zamu dauka a matsayin chart namu ne, sannan kuma wannan time frame din zamu dauka cewa weekly time frame ne. So za mu ɗauka cewa weekly time frame ne. So na farko kaga zaka zo ka zana wannan layin gashi nan bakin nan da suka saka, shine a matsayin da zai nemo maka key level wanda zaka duba ka gani. Wannan zai zama shine support resistance gashi nan shine resistance, nan kuma support, wannan kuma weekly. So nan wajen shine risk to buy through the level. So a daidai nan wajajen yana da matukar hadari mutum ya zo ya ce zai yi buying, tunda idan ka duba kasuwar ta riga ta taho daga ƙasa, daga selling kenan ta taho buying, kuma sai ta zo daidai wannan key level din, wannan key level din wanda shine ake iya samun juyawar kasuwa ta yi ƙasa kenan. So kaga nan idan mutum ya ce zai yi buy, kaga zai shiga a cikin hadari kenan, kamar yadda mai wannan littafin ya bayar. Yace as you can see in this weekly chart above, we have gathered two important points that will help you to decide what to do on the daily time frame. Yace kamar yadda zamu gani a wannan weekly chart din na sama, shine ya tattara watakan wasu important point wanda za su taimaka wajen mutum ya deciding me ya kamata yi a daily time frame kenan. Yace the first one is that the market approach to an important weekly resistance level. Yace abu na farko shine kasuwar ta riga ta kusanci wannan weekly resistance level din, that will represent a hot point in the market. Watakan nan waje ne mai matukar hadari sosai a wannan kasuwar. Yace the second information is the rejection from this key resistance level. Sannan sai abu na biyu wanda aka samu shine an samu janyewa farashi a wannan resistance level din. As you can see, the price was rejected immediately when it is approached. So idan kuka duba za ku ga cewa daga lokacin da wannan price din ya kusanci wannan level din na resistance, so sai aka samu wannan rejecting na wannan price din, saboda wajen akwai strong point a wajajen. Sannan yace this indicates that there are sellers, this indicates that there are sellers and they are willing to short the market. So wannan abin yana nuna maka cewa akwai seller a wajajen, sannan kuma za su iya turo kasuwa zuwa ƙasa.
yace what confirm our analysis is the formation of the inside bar post breakout pattern that indicate a reversal. Yace idan har ka sami tabbaci na analysis ɗinka, idan har aka samu faruwar inside bar break na post breakout a wajajen pattern that indicate a reversal, so wannan yana nuna maka cewa za a samu reversal, kasuwar za ta yi ƙasa kenan. Now let's switch to the daily time frame to see what is going on in the market. Sannan yace bara a mai da shi zuwa daily time frame daga weekly kenan domin a ga me kasuwa take ciki kenan. So kamar yadda kuke gani nan yanzu an dawo da shi daily time frame, gashi nan, wanda da aka dawo da shi nan kuma za ku ga kasuwar ta ƙara faɗi. So a nan za ku ga me, za ku ga inda suka ɗan yi mana indicating na cewa an sami bullish candlestick buy signal, gashi nan inda suka indicating. So amma me anan idan kuka duba an zo dai wajen major key level na resistance kenan. So bara mu ji me zai ce mana. Yace on the daily chart we have a clear fin bar candlestick pattern that indicate a bullish signal. Yace a daily time chart mu mun ga clearly fin bar candlestick pattern wanda yake nuna kasuwar dai still za ta kuma yin buy kenan. Yace if you focus on just on one time frame to make your trading decision, yace idan ya kasance kana ta'allaka akan time frame guda ɗaya domin kai trading ko kuma ka ce tunanin za ka shiga, yace you will buy the market because there is clear fin bar. Yace za ka iya yin buy a kasuwa saboda an sami clear na fin bar pattern signal. Yace but if you analyze the weekly chart you will know that there is a very powerful key level that will stop the market from going. Yace amma kuma idan haka iya analyzing na weekly chart, so za ka fahimci cewa wannan kasuwar you will know that there is a very powerful key level area. So za ka san cewa nan wajajen wannan area level din na wannan resistance din so yana da matukar ƙarfi, sannan that will stop the market from going up. Kuma sannan duk da an samu wannan fin bar din ba zai ba da damar kasuwar ta ci gaba da tafiya zuwa sama ba. Yace so it is better to think of selling the market if there is a clearly signal rather than to buy it. So yace idan har kasa, so it is better to think of selling, so yana da kyau ka fara yin tunanin kai selling a wannan kasuwa kenan idan har ka samu clear na signal na wannan cewa na rather than buy fiye da abin da aka samu na signal din kai buy. Yace look at what happened next, kalla abin da ya faru gaba. So kun ga wannan daily time frame namu ne kuma sannan wannan shine key level namu na support kenan, kuma sannan anan in kuka duba kun ga mun samu breakout kuma sai ya zama na cewa force ne. So kun ga me, kawai sai kasuwar sai ta yo ƙasa. Dama kuma an ce anan akwai akwai strong key level, kuma sannan ga wannan pattern din da muka samu na fin bar na ɗazu kenan, candlestick buy signal wanda ya nuna cewa me buying. So kuma dama an ce nan wajajen yana da ƙarfi, so amma me sai kasuwar ta yo ƙasa, weekly level down level. So gashi nan yace as you can see the top down analysis work. Yace kamar yadda za ku ga yanayin yadda top down analysis yake aiki. Yace the fin bar candle signal did not work because the weekly resistance level was a powerful turning point the reversal. Yace kamar yadda za mu gani wannan candlestick na fin bar din bai yi aiki ba saboda wannan weekly resistance din na wannan level din, saboda yana da matukar ƙarfi sosai, so shi yasa dole kasuwar ta zama ta yi reverse. Yace if you want to trade price action based on one time frame, yace idan har za ka yi trading na price action a one time frame, I recommend you to stop trading because you will end of loss. Yace so kawai yana baka shawara ka daina trading saboda dai daga ƙarshe kawai asara za ka dinga yi idan ka shiga a cikin entire trading account, a cikin account naka kenan na trading. Yace and you will never become
a successful trader. So ba za ka taba zama successful trader ba. So anan yana magana cewa inda za ka riga yin focusing a time frame guda ɗaya ka ce da shi kawai kana zuwa ka ga kasuwa tana selling ko bayan a time frame guda ɗaya kawai ni ma bara na zo na bi boom ka shiga. So kamar yadda faɗa za ka da ƙarshe kawai asara za ka yi ta yi ne. Ya ce trader counter trade is very profitable as well, but without the top down analysis you will put yourself in trouble. Ya ce trading counter trending is very profitable, yana da matuƙar riba kenan as well. Ya ce but without the top down analysis you will put yourself in trouble. Ya ce idan har za ka yi trading kenan ba tare da wannan top down analysis ba, so za ka jefa kanka a cikin hatsari. Ya ce let me give you another example to show how you can trade counter trend using your price action trading setup in combination with the top down analysis concept. So na farko kamar yadda kuke gani ga key level namu nan guda biyu ga su nan probing weekly turn point. So a nan wajen za ku ga da kasuwar ta zo nan aka samu kasuwar ta juyo ta sake zuwa ta sake yo ƙasa sannan ta sake tafiya. Kun ga me ta yi alamun za ta yi ƙasa. Shine ya ce price now at the anticipated turning point. Gashi nan. So gashi nan dai wani abin dole sai kuna karantawa. Ya ce as you can see in this chart above, price as a weekly resistance level. Buy were rejecting two ways from this level. So kamar yadda kuka gani dai sau biyu ana rejecting na farashi na buyers kenan a wannan level din na resistance, which indicates that the market is a hot point and it is likely to reverse. So wannan shine yake nuna mana cewa lallai nan wannan level din yana da matuƙar ƙarfi. So shi yasa duk lokacin da aka zo kansa ake samun reversal na kasuwa. So karatun mu yau ma kai. So shine yace what you can do as a price action trader is to switch the daily time frame to look for selling opportunity. So gashi nan dai. So gaskiya za mu tsaya a nan major level wanda a nan za ka samu dama kenan ka yi selling. So za mu tsaya mu gani, za mu tsaya a peji na 75 sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba insha Allah. Allah ya ba mu sa'a.